na san nan gidan dole ba zan zo a banza ba. Idan ne aiki na san sai an samu mota ciki. Da gidan ne da yadu, ai na san da akwai mai kyau a ciki. Ran dan jira yaro. Ha bayan labai. Kyau. Wannan ai sai ka tsorata ni ai. Da ma tsoron nake so Ha kai. bayan labai. Ka zo ka cicime haka kamar wanda ne fashi. Ai dole in cacime ka. Ha bayan labai. Da rana tsaka na ganka kana leƙa gidajen mutane. Yalla wai ba wani abu na zuyi ba. Wajen budurwata na zo nan gidan. A nan ɗin? Kware da gaske. Da kyau kare ya garau kura. Wa kenan ya sunanta? Wajen Sajida na zo. Sajida? Eh. Ba ya ce ma da Sajida a nan gidan. Haka yake. Wajen Shafa'atu na zo. Shafa'atu kuma? Eh mana. A nan gidan ɗin? Ai a wani gida yalla bai? Nan gidan ba Shafa'atu. Ok, kai. Wallahi ni ma mutuwa ne da ni. Ashe wajen Maimuna. Muna. Maimuna ba? Ta'addancin naka yayi muni da yawa. To nan gidan ba Maimuna. Ha ba yalla. Na gano ta shakka. Ni zaka ci da buguzun. Kana kama suna? Wato dama irin ku ne sai mazaje sun fita kasuwa kuke yawo cikin unguwannin su kuna dauke. Ha ba yalla bai. Ai ban yi kama da mai dauke ba. Kama gari a goshi ake rubutawa? Ba yalla bai. Ai mun adalci mana a kalle ne da nake. Ya za ce muna dauke. Bari ga maka. Ha ba yalla bai. Ai daga nan direct station kuma daga station ko kotu ba za mu kai ka ba sai iri. Mun dade muna neman irin ku dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu labai mene haka da za a je a kai ni magarkama labai me nayi? Wai tambayar abin da kai kake daga ganin ka baka da gaskiya. Kai wai in tambaye ka ma dai tukuna. Dan ban gama yadda da kai ba. Kai ai tambaya a tare da kai. Ya sunanka ne? Sunana Namaste Woman Leader. Namaste Woman Leader. Ai ni kadai ne mai sunan duk garin na ai. Namaste ba? To da kyau ba mu tafi abokina. Haba. Ni na ji wannan suna. Ashe kai ne Namaste din nan. Ni ne Namaste yalla bai. Alhamdulillah. Ni ka gani din nan ina son mutum ba abin da ba zan masa kuma ba abin da ba zan kashe masa ba. Masha Allah. Ka san so ba abin da baya sawa. Gaskiya ne. Yanzu abin da nake so da kai. Na. Ka bar komai da ka ɗauko a cikin zuciyarka. To. Akwai abubuwa da yawa da nake shirya mana. Idan har ta tabbata. Allahu akbar. Ai ni mamaki nake ne har yanzu zuwai. Me abin mamaki? Na madina kawai, na madina. To ai da ma bai kamata kai mamaki ba. Ka san komai akwai sila. Sosai kuwa. To wannan magana kuɗin ita ce sila. Gaskiya ne. To yanzu dai kake damu. 70 ɗinki ma za fa a biya ki kuɗin ki dan dole. A ni 70 da kake gani? Tunda ta janyo mini miliyan 1. I don't like. Allahu akbar kabira. Wato har turanci za a rika fesa mu. Zuwai to ina godiya. Wannan ba matsala insha Allah. Ina gode sosai matuƙa da gaske. Ba za ka sha ruwan ba wai da ka kafe ta zan shimfiɗa maka ba zauna. To ba matsala sai zo nan dai ban dama ni me zai hana sai zauna ai. Allahu akbar. Alhaji Jallo ake wannan sa? Raliya kina kudin kan dani ake mai arziki ne ma. To masha Allah. Allahu akbar. Bismillah. Masha Allah. Zuwai. Wata kan wannan sunan naka an taɓa ban labari. Akwai wata baiwar Allah da kuka taɓa haɗuwa har kai mata nasiha. Abin ya ban sha'awa yadda ta faɗi irin kalmomin da ta faɗa mata na gaskiya. Yalla wai kai ashe kai ma namu ne yalla bai. Ashe na hannu ne. Ka gane ta shi. Ta kyakkyawa. San kowa kin wanda ya rasa. Wacce fa har kuka hoto? Ita ce dai.
har na mata nasiha to wai daga baya ma ni abin da ya bata min rai yadda ta husa min tsari na wai da ta ce min matar aure ce kuma na ga ta ban ganta da gele ba ma amma wai matar aure ce ranar zuwa ne ban yi bacci ba yalla bai da gari yawa sai da ne sadaka saboda kwana da yin da bacin rai a ce mai kyau mai sura mai diri irin wannan a ce wai aure ne da ita raina ya ɓaci ni ma na ga gadiri ba abin da na rasa an yi macin yalla bai ce dai tafiya da ya ce ai za ba ni lamba ba amma yanzu za ta rabu mutum banza mutum wani ha ba yalla bai kuma gama kora ma a ce mun du'a mutumin banza nake to ai kai ka nai dama kuma yanzu ka dawo kai a garin ku dama shikenan daga mace mata da hijabi sai ka ce ba mata ta ce kuma duk labari ya zo kunne na dama burma ka ne kuma ka burma dan haka ta tabbata dauri akan ka ha ba yalla bai ita din ce kuwa da bakin ka fa yanzu ka faɗa har kuka yi hoto yalla bai ni yanzu abin da nake so da kai yanzu ka yau shi ke ma ga mai gidan nan ya zo shine dama mu a shine abin nan din nawa da nake abin nan alhaji kai